Menene kamfani? Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba kuma za mu bar matsalolin su ƙaru ba. APJ Abdulkalam. Mafi yawancin lokuta da mun ji an ce kamfani kawai muna ɗauka wani babban gini ne da ake zuwa domin gudanar da kasuwanci, ƙirƙirar abu ko kula da wani ɓangare. Hakan ne, amma ba 100% yadda wasu suka ɗauka ba. Wato kafin kamfani ya kasantu sai ya zama wani babban gini da yake da ma'aikata. A yau yadda duniya ta ci gaba, ko da yaro ɗan shekaru 10 zai iya ƙirƙirar kamfani ba tare da wasu ma'aikata ba ko kuma wani gini. Kamfani yana kasantuwa ne matuƙar an tsara masa manufa, hanyoyin samu da kuma tsarukan kasuwancinsa. Matuƙar kasuwanci ya kafa da waɗannan, to haƙiƙa zai iya zama kamfani. Bugu da ƙari, za ka iya ƙirƙirar kamfani ko da a ce kai da kanka ba ka ganin abin da yake gudana. A zamanin nan na yanzu ana ce masa virtual startup, wato kamfanin yanar gizo.